sirati gada ce akan jahannama. Allah tsare mu da jahannama. Sirirantaka sirati ya fi ka ce lilo, ai kun san lilo, kuma kaifin ya fi na takobi kan sakali ga yawa jini na wuce. Haka kowa zai bi ta kai, saboda Allah ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Kowa sai bi ta kai. To shine annabi yake ga mana a cikin hadisi muttafaqun alaihi sallallahu. Aka samu daga Abu Huraira annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam wa yudrabu as-siratu bayna dhahri jahannam fa akunu ana wa ummati awwala man yujizu. Muttafaqun alaihi. Yana bayanin tashin kiyama yace daga nan kuma za a doka sirati akan jahannama. Yace ni da al'umma ta ne farkon waɗanda za su ƙetare. Inda gizo ke saƙar ya ƙetarewar. Mai risala yana cewa wa qaumun aw baqattum fiha a'maluhum. Wasu mutane ayyukansu sun rubuta su. Wani na hawa kuma ƙetare siratin a mataki aka ce wani yanda ka san da ka san hanzari irin na zuciya. Ya Allah, su ne as-sabiqun al-awwalun. Wani yadda ka san walƙiya, wani yadda ka san saurin bullet in ya fita daga bindiga, wani yadda ka san gwargwadon aikinka. Aka ce wasu mutane kuma yadda ka san tafiyar hawainiya. Ya, barakallahu fi. Wasu kuma aka ce wani gashi gab zai wuce siraɗin sai ta rubuta da shi. Gashi ya ga wutan zai ƙetare, ga yana ganin aljanna ce ina. Aka ce mai da raki of dubious behavior, the liars, the treacherous, those couldn't be reliable. An yadda da su ashe makaryata. This is very important to know this. Sirat, you can call it a mat spread, something spread on the back of Jahannam, the hellfire. People cross over it before reaching the paradise. And the nature, the typology of the crossing is going to be punctuated, characterized by how you live your life out here. Some will be as swift as the traveling of the lights, depending on your deed. But it's coming. Sirati na zuwa. Kafin sirati ajali na zuwa. Mutuwa na zuwa. Kalli kanka da kyau. So in aka ci amana, to akwai lokacin da fa za a yi kuka. Allah karka sa mu yi kuka. Ya arhamar rahimin, ka ji kanmu, ka tausaya mana, mun san halinmu. Ubangiji bai buya gare ka ba. Ka umarce mu, mun yi taurin kai. Ka hana mu, mun yi. Ka ni'imta mu, mun yi butulci, mun ki godewa. Mun yi zunubin, mun ki tuba da wuri. Muna procrastination, which is the thief of time. The quicker you are in repenting, the better you are. The sluggish you are in repentance, the chances of being devastated you are going to be. Baka da tabbas in gari zai waye da kila. Sirati yace haka za a kan wuta. Wasu mutane aikinsu zai rubuta da su. Kalli irin kasuwancin da ake yau. Cin amana da yaudara. Yau za ka je ka sai ka ɗauki misali bambaita za ba kusan rabin gwangwani ne, baya cika. Ka je ka sai man gyaɗa ko manja, ko kun sani na sani ba a cikawa. Shedan ya shigo ya yi banga-banga ya yi kane-kane,
kuma gashi mai duka ya ce wailu lil mutaffifin alladhina idha iktalu ala an-nas yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim. azaba ta tabbata ga masu toye mudu da who cares, ayi kuɗi kawai a ranar ƙin dillanci. sirati na zuwa, mutuwa na zuwa. ita mutuwa kuma na ga halinta 'yan lokaci ce, ba ta jira, tana da halaye da yawa.